Oh my god. Ke ba ki da hankali ne ke? Ignorance ne ke, mutum yana tafiya za ki kama ki mare shi? Kai baka kishin kasa ne? Kai ba haukaci ne kai? Baka da ido ne baka san me kai ba? Akan wannan yadin banzan kika mare ni? Duru uwar tutar da ita da Najeriya. Kai baka kishin kasa ne? Wannan tutar Najeriya ne fa. To mu ina ruwan mu da wata kishin kasa? Me kasan ta tsina na mana? Wallahi tunda kika faɗa ka sai na babbaka tutar. Wallahi sai na kona ta. Sai na babbaka tutar wallahi. Wallahi sai na kona tutar. Wallahi sai na kona.